People are dying in Nigeria in every single day, in every step. Wallahi mutuwa muke yi. In ko zai kasance za a shigo har zuwa cikin gari, a shigo zuwa cikin makaranta, a kashe mutane, ashe kuwa waɗanda 'yan ta'adda ne su shigo su kashe mutane su tafi ba komai bane ba. Waɗannan mutane ne fa da ransu fa aka shigo fa aka zo aka kashe malaman, 'yan anguwa sun sani, 'yan gari sun sani, 'yan cikin anguwa sun sani. Hakan nan aka zo aka fita da su. Ashe kuwa a zo a kashe mutane, a zo a ɓuya a cikin garin ma ba komai bane ba. Wallahi ubangiji Allah ne kadai yake tsare mu. Waɗannan insecurity nan da ke faruwa waɗanda aka sani kenan. There so day yau shekara 5 a baya na san ma har zuwa yau zuwa gobe abubuwan nan zai tsaya a haka. Nakan ɗauko hanya daga nan Maiduguri na je zuwa Fulka, daga Fulka Goza, Warawarebe, Izge, Mubi, Yola, Jalingo na je na zagaya na zuwa har zuwa Kano. Wallahi abin da yake faruwa ubangiji Allah ne kaɗai ya sani. Insecurity yayi yawa musamman a nan Borno State Maiduguri baya fita kwata-kwata. Wallahi na sha fita yau a ce mun wannan motar nan yau ne aka kona wannan motar nan. Wallahi ban sani ba sai in na shigo zuwa wannan gurin nan. Insecurity yana faruwa a nan Najeriya, abubuwa da dama na faruwa. Ubangiji Allah ne kaɗai yake tsare mu. Mu kai kuka mu zuwa gurin ubangiji Allah. Ubangiji Allah ne kaɗai zai tsare mu. Wallahi in ba haka ba wani abin da yake faruwa. Ni din banza aka kashe waɗanda suka fi ni, aka ƙone waɗanda suka fi ni, motocin waɗanda suka fi ni. Ni ma ubangiji Allah ne kaɗai ya tsare mu. Kai da kanka, kai da kake gani na ubangiji Allah ne kaɗai zai tsare ka. Mu kai kukan mu zuwa gurin ubangiji Allah. Ubangiji Allah ne kaɗai zai tsare mu ba kowa ba. Ban san amfanin demokradiyya ba. Wallahi tallahi ban san amfanin mulkin nan da ke faruwa ba. In har mu rayuwar mu kaɗai ma ba za mu iya tsira da shi ba. Ballatana abincin da za mu ci, ruwan da za mu sha, rayuwar da za mu yi. Wallahi gurare da dama ruwan da za su sha ba su da shi. A ce demokradiyya ake yi.